ganin ta na kwari kyakkyawa a gira ta kalar aure ta yi daban a sura ta kai a kwari mata in ta fito domin kyawun sura kan ta an kare matar aure na samu na more za na yi aure a gida na tattare bayan aure zamanmu na kauna zai dore matar aure daga ƙarshe na samu matar aure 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 matar aure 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 matar aure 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 matar aure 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 so gama komai, baby ta haɗa komai, ina nufin komai, halitta an mata komai. Hasken fata na ce ba zancen mai, ta fannin hankali ko ibada ta haɗa komai. She's so fine, so beauty and so cute. She stole my heart, my life, my everything. She's my queen, ice cream, my chocolate tea. Entertainment at the side,